Kai ka duba wallahi injin motar nan da yayi sosai alquran. Yan ba ciki kawai. Ba ya samu injin nan mai. Insha Allah aiki da insha Allah ana nan kawo aiki. Ba ya samu injin nan mai. Ina ba wai ciki akan wata motar banza motar wani. Ni da ya kawo min jirgi. Oh no. Jirgi ya kawo min da jirgi wallahi. Idan ta ku ne mata ta wallahi. Idan ta Yawwa na ga ingancin gurin ne na kawai. Ka ganta nan kina da wuta. Yawwa yanzu zan je dawo. Ga kidin na a ciki. Da Allah kula mai da ita. Yawwa. Ka ji dan gari. Ke bar mahin da shi. Ka ji dan gari wallahi. kuma ma na san mahin ma to gudu. An kira wani ma to gudu. Wayo. Yau da Allah ku ƙarasa wankin mota. Da Allah. Bara. Amu da yanzu a'a. Abin da ba ya samu abu da kawai. Wanki. Sun ana wa ari wanki wa wannan. Sai ana wa sana wanki mai. An yara ku ce mun da so kili. Mun da so kili. Kai. Amma ba inda daɗi ne. Wannan daɗi. Yawwa da Allah zo ga wannan. A samu a wanke wannan ba. Na ga yanzu Allah zai kawo wani ma'aida sai a wannan. Na ga wannan naki ne ya ƙare. Wallahi. Ya fara da yana wanda ke ni ga gana maka baran da wanda ke nan gurin kai ana kawo ki mun wa bi ko shi kanka Ba da mai malaka. Amma ai an ba zargi ba mashin ba kuma saboda na shan gobe ake wanke ta ba gurin da kai za ka wanke mashin. wajen keke aikin banza aikin wasu Sai ka dawo mutum ka dawo. Ba damuwa. Sai ka dawo. I hold him up. Yawwa. Ai kuma an dai la. Kyau wannan yadda. Na ga mai da ma ya ƙare. Mai ma ya ƙare. Amma ba da gwai ba. Yaya tun da na kawo wanki amma ba wankin mashin din ba. Tun da na kawo wankin mashin din nan ba. Mai gida. Wai na wanda na ba ka. Ku kawo mana. Barka da zuwa. Yaya ku tun da na kawo wanki amma ku kasa wanke mu? Mashin kwal ɗaya kamar rai ku kasa wankewa? Mashin ɗaya kamar ya ban wulaƙanci. Ta ga wadda ƙarni babu mai. Ta ƙofin gari mun je sotilin mai a mutu. A saba da kawo muku biyu? Dan uban gaba aji gaba Wayan lalla wayan lalla. wayan Allah. Wa mahimmi na ba da wannan. Dauka, ɗalashi.
Kyale ka ka. Kyale. Kun da za ta rabu. Ba za a wanke ba. Allah wallahi kun kashe ba mai gurin nan. Wallahi kun kashe ba. Mashin na yi ba wanda ne. Wallahi kun kashe wallahi ba. Ka da wani Zan tafi ai ba ku bana bane dole in tafi. Wallahi dole in tafi. Wai hada wani sabuwa ne mene ba ta zuwa da ke ba za da kawo kenan Allah isa. ba za da kawo kenan Yawa barka dai. A'a ka san abin ka da. to gaba ba hankali ba A tauraye mi ita da aika. Ba damuwa. Saboda ta yi da cewa ba ita din. Yawa. Za ka dawo da Allah. Yawa zan je dawo da Allah. Za ka dawo kenan. To sai ka dawo. Sai ka ba da ko wannan ƙara mu inji mai. Yawa sai ka dawo. Kudin ka 500. Ba ka da matsala. Ha yawa. A je jaga dai. Da Allah a taimaka abu da wuri da Allah. Insha Allah. Yawa. Mun ji uku. Bari Allah ya dawo a ce mun da shoki ne. Allah in ya dawo. A ga da ta mutum sosai. Dala ka buga ma kai kuma wallahi ko wani ba wai in ka in na ka san wake ni da kokari wallahi mai da mutunci yanzu yamma wutan da ne dauke gaba da kan rota ne daya kan rota ne kai jar uban nan kai ga shoke haba mu gungura mai da mu sai mu je mai da mahaifin nan da Allah mu je kai mun mai da mahaifin ai kawai mace ta sha ruwa ne ta ita shi alquran ka san ba hannun gaba da